bayan ta haife shi to shi kenan ya an samu gona ta yi albarka. Don haka a nan sai ubangiji ya ce da mu bisa wa su yawa su mata ai muhammad zarfi ko alwala ne wurin da za ku shuka ƴaƴan ku fatu hamsaku za ka iya ziyarar gonarka ko da wani lokaci za ka iya zuwa kasar da yaranka da safe ko da rana ko da yamma ko da daddare. Allah bai ma wata iyaka a game da saduwa da su ba inda Allah ima dokar ka sadu da matarka ta baya kawai wani ita ce dokar da Allah ya sanya maka. Sannan kuma sai ubangiji ya gaya maka idan za ka yi wannan hidimar wa kaddimu li anfusikum ku gabatar da kawunan ku da addu'a saboda a lokacin da ka je wa iyalinka sannan kuma shedan yake zuwa. Saboda haka idan shedan izo sai ya hana ka yin addu'a da aka ce a yi, ya hana ka nemi tsari daga shedan. Shi isa idan aka yi yayin sai ka kasa gane ina suka sa. Amma a san da za ka je wa iyalinka da za ka yi addu'a Allah ya ce wallahi da na za a same shi a wannan lokacin to da sai ka an samu ɗanin kirki mai biyayya kuma wanda zai taso duniya ta amfani da shi. Shi sa Allah tabaraka ta'ala ya ce da mu nisa'ukum harsun lakum ma tuharsakum annashikum wa qaddimu li anfusikum ku gabatar da kawunanku al'amalin salih kamar yin ayyuka na kirki kamar yin tasmiya yin bismillah. Idan ka je duk wani wasannin da za ku yi sannan za ka sami da matar ku ce bismillahi rahmanir rahim Allahumma jannibna shaytana wa jannibna shaytana ma razaqtana. Idan kai wannan addu'a ka sami da iyalinka sai aka samu da to wannan dan zai zama da ɗanin kirki shi ne wakaddimu li anfusikum al-anfusukum al-a'malu salihah ka tasbihi inda al-jibal wa taqullaha ku ji tsoron Allah fi amrihi wa nahyihi cikin abin da ubangiji ya ba ku umarni da kuma abin da ya hane a cikin wajen saduwa da iyali Allah ya yi magana ya hana kuma ya ba da umarni hannun da ke karkace za ka sami da iyalinka ta baya umarnin da ibayar kuma ka yi bismillah ka gabatar da kanka sannan da abin da zai kasance zai kasance. Saboda haka ubangiji ya gaya mana wanda ya ce wata umarwa wa alamu ku sani annakum mulaquhu azabu wani da ubangiji a ranar tashin alkiyama zai saka kowa da abin da ya aikata wa bashirin mu'minin kuma a faranta wa mu'minai rai da cewa za su shiga aljanna. Suwaye mu'minan da alladina taqawna taqulu bil janna wanda suka ji tsoron ubangiji su ne Allah zai ba su aljanna. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم. لا يواخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يواخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. Allah tabaraka wa ta'ala wato yin duk gaba daya akan saiti Allah yake so sai Allah tabaraka wa ta'ala yake wala taj'alu lahu qurratan li aymanikum kar ku dinga sanya Allah a tare da ku ya zama kamar ruwan kurkura baki. Yau an ce ruwan kurkura baki yanzu da muna magana da kai ka za ka ce wa billahi da zuba rabba wallahi jannai kana irin wannan rantsuwar Allah ce kar ku yi ba ka da Allah ko da aymani ku kar ku san da ubangiji shi zama kamar wato ruwan kurkura baki a bisa dukkan da kuka motsa sai kun yi rantsuwa ga Allah kun ce ba za ku yi kaza ba ba za ku yi kaza ba wannan rantsuwar da kuke yi to ubangiji zai kama ku ita ka ke zai kama ku ita ka san akwai rantsuwa wacce Allah zai kama ka da ita akwai kuma rantsuwar da Allah ba zai kama ka da ita ba da almanin kuma an tabbaro a bisa kun
wacce ubangiji tabaraka ta'ala ba zai kama ku ba ita ce fataka surahu yamin ala zalika wa yasillu fil hadisi wa yukaffiru bi khilafiha ala fa'ala fariya wa na'uhi wa hiya ta'a yanzu muna da kaci tsari ma ka san ko da shi gaba da a rayuwarsa ya ma saba da rantsuwa kawai in yana baka labari kawai rantsuwa yake yi ko ba haka bane to irin wannan mai masu rantsuwar ba kullewa su yi a ransu ba sun riga sun saba to wannan jan kullum su za a yi su dina Allah ba zai kama su da wannan ba amma idan ka lokaci wallahi ba zan sake in ka tafi wannan gonar tawa ba zan karɓa ba sai kuma ka tafi ita sai ka dawo da ita sai a ranar cin a ababa da karɓo da karɓa ai ba da akwai ne ba wasa kawai sai na karɓa to wannan rantsuwar ka sai na yi karɓa sai ka yi karɓa ta ko ba gani ba sai ka yi ko kuma ka zo na zo gidanka na fito sai ka ɓata min rai sai ce wallahi ba zan sake zuwa gidanka ba sai na fito ne tafiya ta sai abokan da suka je aka yi ba da haƙuri har ma an je kama da mai ɗakin da aka ba a ruzu ci ba kuma ɗan zauki kana zuwa ka sa a ba ka shiga gidan to wannan kan ba da rantsuwa ta kama ka to irin waɗannan kan rantsuwar da muke yi ba za mu yi kaza ba sai muka yi rantsuwar muna yin rantsuwa muna yin gabara to ana da san Allah ba zai wani abu a kai ba to yaya rantsuwar kafara take azumi ne na kwana uku shi ne ka fara rantsuwa sai ka yi azumi na kwana uku sannan wannan rantsuwar aka gama ita ko kuma sai ka yi azumi na kwana uku ko sai ka ciyar da mutum uku sannan wannan rantsuwar taka ta zama Allah ya yaki ka yi kafara a kai saboda haka ubangiji ce ba za ta fi amina ko ba ta da aimari ko an la ta ba ko an zama za ku biyayya ba watattakar kurikunan wanda za ku dinga yi a kan haka amma wata suna rubai da nas ku gyara tsakaninku da mutane a bisa abin da kuke tafiya a kansa wannan ubangiji sami'un mai ji ne da fatan maganganun ku alimin masani ne da ahwalikun da halaye لا يواخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يواخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم. Allah subhanahu wa ta'ala sai ce da mu game da sha'anin dinar ruwa har yanzu muna kanta. Allah sai ce ya yi wajen rumun launin lagawi fi a imani Allah ba zai kama kuma da ya shashiyar rantsuwa an lagar wacce ta riga ya cikin zance muna haka wani da yake tunkari wannan haka na ta ai an yi kaza wannan ai kaza kaza irin wannan rantsuwa ita Allah ba zai kama kuma ita ba amma sai dai rantsuwar da ubangiji zai kama ku ita wannan da ba zai kama ku ba kai niyyar rantsuwar bacci sai karfada kamar wallahi wala wallahi wannan wala ismu alaihi wala kafara ba zikiri akan ta babu kafara walakin sai dai ubangiji yu'akhirukum zai kama ku bima kasabat qulubukum da abin da zukatan ku suka kwanne kai niyyar rantsuwar sai kuma kai rantsuwar wannan rantsuwar da kai in kana so ka karya ta sai ka ba da wato kayi azumi na kwana uku ko kuma ka ciyar da mutum wallahu ubangiji gafurin bai gafara ne liman kana minan